cuce mu an cuce mu, in ma sa su aka yi Allah ya bi mana hakkin mu. Mu ba mu san me manufan wannan abin da aka zo ana mana ba. Katangu duk sun rushe. Bayan Allah duk gina abin su shanyoyin da suka yi duk ƙarshen saboda jirgin ya yi ƙasa duk kayan ya watse. A hakikanin gaskiya akwai matan da ina jin yatsanta ma kusan ya fita sakamakon wannan kofa da ya bugo ya haɗe ta da yatsanta. A yanzu haka magana da ake an kai ta asibiti nan ba su karɓe ta ba, yanzu dai an wuce da ita 44 saboda gaskiya abin babu kyan gani. Abin da ke faruwa muna zaune muna kasuwancin mu muna samun abin da za mu rufa ma kan asiri, kawai sai muka ga jirgi ya taho ya wuce an ɗauki abin da farko gwanin ban sha'awa, yara suna kallo suna dariya, da ya dawo na biyu kawai sai muka ga gini yana rushewa yana danna mutane. A takaice a wanda na sani banda na layin haske da aka ce yanzu haka a layin haske ya rusa gidaje, wannan dai na kasan transformer layin kekebi ya rusa gida 3, ya danna wata mata kuma ya cire ma ɗaya yatsa. Banda sana'o'inmu da ya zuzzuban mana ba mu da masaniya, kawai ganin su muka sun zo da jirgi sun yi ƙasa yara in suka taho da gudu haka zaka ga sun dunkule jirgi ya watsar da su. To mu yanzu ba mu san abin da ake nufi ba akan wannan abu. In dai gwamnatin adalci ne muna roƙon wannan gwamnati mai alfarma mai adalci ta taimaka mana, ta zo ta mana maganin wannan matsalolin da yake damun mu. To abin da yake faruwa da safe yau mun waye gari da tashin hankali. Na fito zan raka yawon makaranta daga jirgi ya sauka a primary school LEA. Abun kamar da suka dan fito sojoji ne haka da kayan sojoji suna dan abin suka koma cikin jirgi suka yi sama. Suka da zuwa can kuma bayan kamar awa ɗaya suka kuma dawowa. Jirgi ƙasa gidaje na ta rugujewa. Ya ga gidaje ya zube, yara suna ta faman zubewa suna faduwa